Salamu alaikum. Alaikum salam. Sun ya mai cikin? Alhamdulillah. Yawwa. Kamar da yadda na sanar da ku, Na'am. 250 za a mashi aiki. Kuma har yanzu ba ku kawo kuɗin nan. Wallahi dan uwan da ya guda ya tere ban san halin da ake ce ba. Ya dai ji in Allah ya sa samu sai a zuwa wannan. To ku yi kokari lalle ne. In dai kuna son a rayuwar dan uwan ku lalle ne ku yi kokari ku samu kuɗin nan. Don mu fara mashi aiki. Inna lillahi wa inna Don ilaihi jikin shi ya yi nauyi sosai. Don haka, Assalamu alaikum. sun yadda za a yi abu. Kabiru an samu wallahi ba a samu ba. Na buga ba a samu ba. Dan don Allah ku ce Allah da annabi dan Allah ku mana. Dan uwan ga shike na gare mu shike Abin da na muka iya yi mun yi. Mu abin da muka yi kawai dai mu yi kokari in kuka bada waɗannan kuɗi mu samu mashi lafiya. Yawa. Don haka abin da za a yi ku yi shawara duk abin da kuka yi. Dabda ana da magana. Ha? To me maganar ka? Ba 250 aka so ba. 250 su muka so. To, ku ‘yan uwa na musu ba da Kabiru. To, Zamu Idan kun yadda ana da 250 na a jilhuna, sai ya ara muku. Bisa ga amana in samu lahiya sai ku biya na abuna. eh?